Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau za mu yi biskit amma za mu yi shi kamar dai na hala haka. To wannan ɗan ƙarami ne. Kuna tare da fatima mohammed akan YouTube channel ɗina. Ina muku fatan alkhairi, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa. To shikenan za mu shiga. Za mu yi kamar haka da kuke gani. Za ki kawo biskit yar uwa sai ki niƙa ta. Ko ki niƙa ta ko ki wani inta biskit normal wadda ake sha ma haka da shayi zan ce. Biskit dai irin wannan dai wadda ake komai da ita kasance, amma mara gishiri. In kuma mai gishirin gare ki ke daidaita ta dai. Sai ki kawo gota sai ki zuba gota, ko mai gishiri ko mara gishiri, amma kada ki sa fa kaya masu gishiri, za a yi abin zaƙi. Aka sa kaya masu gishiri ba za su yi wannan ba. In mai buƙatar zaƙi zai kawo wani skila, ban san mai kuke ce mata ba, majinar bature menene kuke ce mata da Hausa. Da Allah wanda ya san dan sunan ta ya rubuto a comment. Sai ya sa in kamar yana buƙatar mai zaƙi, kamar wani abin da ake sa shi a hala in muna yi haka mai zaƙin nan, wanda ake da madara da sukari. Okay, zan yi shi insha Allah, ma dai za ku ga yanda ake yin sa a gida. Sai ki haɗa ta ki murze haka sosai, ko ki bari ta ki ɗan narka ta akan mai haka da nan wannan, amma ta narkar da biskit ɗin sosai. Sai ki haka, gashi nan ina haɗa ta. In kika murza sai ki kawo abun murjin ki haka, ki kawo leda sai ki yanka leda kamar yadda za ki iya naɗawa. In kika yanka leda haka daga tsakiyan kika yanka ta, sai ki sa ƙarƙashin kwanon saboda kar ta kama. Sai ki baza ta haka. In ta baji da ke shi kenan, bata baji da ke ba sai ki daidaita ta haka, gashi haka. In kina daidaitawa za ki ga ta daidaito gaba ɗaya. Kar ki yi ta da faɗi, ki yi ta kamar, kuma kar ki yi ta ba faɗi wai ba kauri sosai. Da na sa wannan in ne sai ya nemun ba, za ki ga na gyara. Gashi haka. Kar ki yi da tauri yanda ba zai wannan ba, ki shi dai yanda zai yanku ya fito normal. Gashi haka. Sai ki kawo chocolate duk wanda kike da, amma chocolate normal ba mai wannan ba, kamar Nutella ko Galaxy ko sauransu dai haka. Nau'in dai chocolate da kike da, amma chocolate wannan normal ko mai suga ko mara suga. In kina buƙatar ki na gyaɗa ne, za ku ga na yi kala biyu, na yi na gyaɗa kuma na yi na chocolate. In kina son gyaɗa ko ma wata iri da kwai gyaɗa tsanwa wadda za ki gani tana nan ana siyar da ita ma, amma da kakkiya ta kamfani. Sai ki kawo wannan gyaɗa ce na fara. Gashi na gyaɗan nayi. Za ku ga ko a hoto shi na gyaɗan zai fito gaba ɗaya, zai kamar koma tare da biskit ɗin gaba ɗaya haka. Gashi haka. Yar uwa, idan bidiyon ya miki dan Allah ki danna mun alamar like, ma'ana kuma idan kina buƙatar wani abin da kike gane ba, za ki iya tambaya na a gurin comment. Insha Allah ina mai ƙwarin in gana mai do miki da shi insha Allah. Gashi haka. Sai ki naɗa, gani in kika naɗa sai ki yanke gefe da gefe, sai kuma ki yayyanka, sai ki sa a firji. Gashi haka. Na ɗan sa mai kaɗan a cikin wannan an saboda kar ya kama. Gashi haka. Ko ki bari sai yayi sanyi ki yanka, ko ki yanka kafin yayi sanyin, amma zai fi daɗin yanka idan kin bari yayi sanyi. Gashi haka. Yanzu kuma wannan zan yi na chocolate. Gashi haka. Na yanka, na gyara gefe da gefe ɗin. Kin ga kafin ki naɗa sai kin yayyanke gefe da gefe ɗin nan. Kuma in kin ƙara wannan in shi sai kin ƙara. In kika zo yankawa, shi gefen ma da kika sa mai gyaɗa ko chocolate ɗin, za ki iya cin shi a gida. In kamar za ki kai ni wani waje, za ki ɗan ɗauke gefe ɗin nan. Gashi haka. Ina ƙara wannan in shi. In ya bazu da ke da abun fulawan nan shi kenan. In bai bazu da ke ba haka, za ki iya yin shi normal ma haka da hannun ki yanke gefen. Gashi a gyan ya ƙara yankewa. Gashi yanzu na zuba chocolate ɗin.
amma kar ki sa chocolate da za ta miki ruwa sosai, kamar dai Nutella dai in kin same ta ta yi daidai, ita ce kusan daidai haka. Inda kika ga za ta miki, in cokali 2 ya ishe ki, in cokali 3 ne ma dai yanda kika yi. In kin yi da wannan kar ki yi da faɗi sosai, saboda in kin yi da faɗi sosai zai miki wuyan naɗawa. Masha Allah. Ga mai buƙatar sukari zai sa niskila a ciki, wanda baya buƙata zai ci haka nan ba sukari sosai. Amma wanda baya buƙatar sukari sosai shaka sai ki ɗan sa mai kaɗan a cikin abin da za ki ɗauke. To kuna tare da Fatima Mohammed a kan YouTube channel. Ina muku fatan alkhairi. Ga shaka na yayyanka. Bye bye, sai kun sake jina insha Allah.